ta bada shaidan cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma kana bada shaidan cewa Muhammad mazo Allah ne. Me sunanka? Wane suna kake so na musulunci? Wane ne kai kake so? Wanda kake so? Ibrahim. To ka zama Ibrahim. To yanzu za ka yi wanka, in ka yi wankan nan za a yi nuna maka sallah guda biyu, za ka yi azhar da lasar, sannan kuma akwai azumi da muke yi wannan wata na azumi ne, da kuma kaya taimako yan uwa musulmi suka baka. Sai kuma ka yi kokari ka fahimci addini, don shi addini na ilimi ne na karatu. Akwai matsala ne? To Allah ya taimake ka. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 11 ga watan Ramadan shekara 1442 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ke wato 23 ga watan April shekara 2021 shekara ta miladiya. To kafin mu fara tafsiri, kamar yadda bayani ya gabata, akwai ɗaya daga cikin ayan ko da yake ɗiyarsa daunar da ta rage a duniya, Allah ya ɗauke ta, Aisha Ahmadu Bello, Allah ya mata rahama ya gafarta mata. Banda ita kuma akwai da yawa wanda suka rasu shekaran jiya. Mun ji yadda 'yan bindiga suka shiga gari kusa da magami suka kashe mutum wajen 70. To muna fatan dukkan wanda suka kashe nan su ma ba su yi kisa ba, Allah ya musu rahama ya gafarta musu. Kafin haka, sati da wuce wancan, ina ga faɗa muku, su ma akwai ran da makiyaya suka shiga da dabbobinsu kasuwa, 'yan sa kai suka zagaye, aka ce babu Fulatani da fito da rai. Abin da ya da saman zaman lafiyar da aka samu a Zamfara, na yi ƙoƙarin yin sulhu, yanzu abin yana so ya taɓarɓare. Yana da asbab, yana da sabibai. Kamar yadda Allah ke gaya maka, wala yunabbi'uka mithlu khabir. Wato yawancin yanzu muke karanta aya, me Allah ke gaya mana yau? Walaƙad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin. Zuwa wa? Ila Fir'aun. Fir'auna, duk wani mai mulki a duniya, dukkan shi gaba ɗaya kakaf bai mulkin Fir'auna ba. Fir'auna dan danne mutane da yi, da kuma duniya da aka buɗa mishi, har yana cewa mutane shi ne ana rabbukumul a'la. Yanzu ba wani shaƙin shugaba da zai ce ana rabbukumul a'la, babu shi. Duk mulkin ka baka kai Fir'auna ba. Allah ya ba su kabarin shi, kabarin shi kawai, kabari inda za su burne shi. Wannan ahramat ina kuke gani, kaburruka ne fa, ba wai inda suke rayuwa ba, inda suke kabarin da ma za a buje ya mutu, kaburrukan suke. Amma Allah ya aika Musa alayhi salam zuwa ga Fir'aun, domin Fir'aun bai san gaskiya ba, bai san ƙarya ba, bai san abin da ya kamata a yi ba. Waye zai shirya da shi? Musa alayhi salam. Allah ya gaya mana, wa ila thamud akhahuma saliha wa ila adin akhahum huda. Annabawa Allah ke aikawa al'umma, ta shirya da al'umma. Wal ulama warathatul anbiya, wal ulama warathatul anbiya. Su za su shirya da masu mulkin, su za su shirya da mutane. Yanzu abin da ke faruwa, ina rantsa muku da Allah, kullum ana zubar da jini, kullum ana kashe mutane, da wanda kuka ji da wanda baku ji. Akwai wanda yake zuwa muna ma bai zuwa mu hukuma, akwai wanda ke zuwa muna bai zuwa mu hukuma. Muna nan zaune ake bugo muna waya, gashi can ana jefa bom yana kashe matanmu. Abin da nake so bayani kenan. Zamfara da aka samu zaman lafiya ta sulhu, abin da so ya taɓarɓare. To me yasa ake so ya taɓarɓare? Irin kisan da ya tana so ya dawo, ba wani abu ne. Kisan gayya ne. Inda kuka ga mutane suka je gari suka kashe mutum 70, ba sata suka je ba,
in ka ce wai criminals wannan ma ba ka son sulhu ne sun je ramuwar gayya ne ba sata suka je ba ramuwar gayya suka je to mutuna ramuwar gayya ba mishi wani abu ba a'a shi ma an mishi wani abu su ma wayennan da suka yi musu za su ce mun yi musu ne muna ramuwar gayya yasa in akwai yaki tsakanin kabilu dole masu hankali su shiga tsakani a raba wannan yakin hukuma kuma ba ta daukar wani bangare ta ce nata ne wani ba bangare dun nata ne sai ta shiga tsakiyar ta gaya za a samu sulhu a samu zaman lafiya to wannan hukuma ba haka ba yakin da aka yi fara a Zamfara tsakanin Fulani da mutanen gari ban cewa Hausawa domin cikin garin ma akwai Fulani nan gari amana na je nake ga wa akodi ne sai me yasa ba ku shiga daji ba ku shiga daji ku ga ma wayannan makiyaya su bara abin da suke suka ce mu wallahi sun shiga su ma kashe su za su yi saboda ka wayan kai apo ne ba shi ne za ka shiga dajin ba kuma za su yi bindiga ya kai ma ko su kama ka kai ba yanzu nan wani bawan Allah yanzu nan muka biya shi kudi ya zo daga gama gira shanun nashi gaba ɗayan kwashi bai da ko abin da zai ci in akwai wanda suka wahala da masu satan shanu ba kamar makiyayan Fulani wannan kowa ya faɗa to ana samun zaman lafiya mun fara zagayawa mun fara magana da mayakan muna ana muna ganin amfanin zaman lafiya a cikin abin da shi kanshi gwamnan ya faɗa kasuwannin Zamfara gaba ɗaya an buɗe ba kai hari amma yanzu ana maganar za a kulle kasuwanni domin yaƙi ya dawo to me yasa yaƙin nan ya dawo bari in ba ku misali na je conference wani daga Zamfara ya tashi yana magana yake cewa irin hanyar nan da gwamnati ta ɗauka na jefa ba mai shi ne abin da ya fi dacewa wani malami ya faɗa haka kafin yi magana ya ce domin me yanzu ana ganin shanu ga su nan sun tarwatse cikin daji suna tarwatsewa suna ta gugudu cikin daji nan da kuke gani mutane ne mutane ruga-ruga cikin mutane ne a dajin nan ba wai Allah ya sake dajin nan ba Allah ya yi mishi mutanen da ya aje su a ciki nan suka sani nan dabbobinsu suke nan iyalansu suke ba magana wai daji haka bane fanko akwai mutane a ciki irinmu suna da haƙƙi akan mu kamar yadda muke da haƙƙi akan su suma bama-baman da ake jefa yana ta kashe su yana kashe musu mata da yara suna gaya muna saboda haka su yau in sun kama mutanen gari su ma suna jin wani tausayi ko wani abu na kisan shi ba sa ji domin shi ma me an kashe mun shiga cikin wurin muna kokarin yin sulhu tsakanin su ba me bata muna sulhun nan sai wannan gwamnati kuma tun farko da muka je Kidannan aka kawo mayaka kwamandoji guda biyar kowa da mayakansu kowa muna ganin su muna wucewa da mayakansu sun zo su tuba muka rantsar da su gaban Allah gabanmu suna shaidan cewa sun bar wannan abu ga abin da ake so a taimake su cikin abin da ake taimake su cewa in sun aje makamansu akan bi su daga baya bita da kulli aka kama su domin da ga abokinsu wanda aka kashe bayan sun sallama a wannan take a wurin sai na ji cewa kuma sun gaya mana cewa matsalar su da hukuma al'amarin su kukan su bai kaiwa sai na ce to nan take na ce musu na muku alkawali zan ga shugaban kasa domin a tattauna da shi yanda za a muku afuwa kamar yanda aka yi wa mutanen Niger Delta afuwa ban so in ga wani tsakani na da shi in gan shi da san na gaya mishi domin ran tashin kiyama kamar yanda a gabana na ce musu ku rantse da Allah ba za ku yi kaza ba za ku yi kasa ba Allah ka shaida ni ma ina so in gaya mishi in san ya ji da kunnan shi domin abu na ifata
to duk wata hanya ta nema a ganshi su suna tsammani wani falala ne wai zuwa ganin shi wallahi ni ba falala bane ban so bana so amma me ran mutane kuma yana hannun shi a office din shi kuma shi Allah zai tambaya yana gani kamar wani abu ne wai wani tsaya ganin su akwai wani shugaba lokacin da yake mulki yayi ko ministan shi isa mina gida zai kawo jirgin sama bude baki ana azumi nace bana bukata ban bukata amma ga koken mu a canja ni ba mutun ne wai dan ka gani da president ko wani abu wani ina jin wai an gani da governor ko president ni ba na jin wani abu ni ga lama gani da dan talaka na ga muku gaskiya to wannan sarkin ya wannan president ya sauka kuma alhamdulillah yanzu ya fara fahimtar abu to ana jefa musu bomb ku su kullun ba mai jin nasu sai na gari wani zai ce to kullun kai ka damu da sha'anin su wayannan fulani da ke daji amma ba ka maganar victim to ai victim yana tare da hukuma victim yana tare da hukuma ga tanan a cikin gari ga yan sanda ga kowa ne mishi magana amma wayancin wa yake musu magana wa yake fada in an cuce su wa yake fada in an ji musu ciwo babu mai fada saboda haka mu muna taimakon wanda ke da da'if wanda ke da rauni yanzu muke taimako akan wanda ake zalunta amma in ba haka ba ko mu victims ne mu da kake ganin na victims ne na banditry din na victim sun kashe muna dan uwa sun kama dan uwana shi ma sai dai fanshi kanci amma muna magana ya zamu tsayar da wannan yaki na kabilanci da ke faruwa tsakanin mutane ana kokarin a kulle wutan ita hukuma ita ke rara wutan ta je daji tana jefa ma mutane bomb tana kashe matansu da ƴaƴansu su kuma in sun tashi ramawa ba su bambacewa duk wanda ke tare da ita za su halaka shi sai ya zamu tsaya mu daga hannunmu kamar yadda Allah ya aika Musa ila Fir'aun to duka wani malami mai ji na Allah ya aika ka zuwa Fir'aunonin wannan zamani mu ne zamu gaya muku wai zai gaya muku in ba mu ba wai zai gaya muku daidai kuma wani abu kun taba jin Fir'aun yana cewa ya gaya wa Musa abinda Musa zai yi koko Musa ke gaya Fir'aun abinda Fir'aun zai yi Musa ke gaya mishi to shi wai gwamna ko wani minister ko wani president wai shi zai ga malamai abinda ya kamata su ce ko ka su ce ko abinda za su yi maimakon mu yi muku shawaran abinda ya kamata ku yi a'a ba a san ra'ayinka ke sa suke yin wannan barna a cikin kasa maimakon su gyara to daman akwai wani bawan Allah Malam Musa Abdullahi shine South East Zonal Chairman na Gan Allah Fulani Development Association daga Enugu State can ma aka haife shi ya ce muna kuma mahaifin shi ma can aka haife shi Fulani da ke can suna cikin wani yanayi bayan mun bayani na ce yana da kyau domin ni nan da kuke gani maslahar al'ummar gaba ɗaya ne muke duba ba ta hawa ba ta wani ba wannan masallaci yana daban da sauran masallaci na shaka gaya muku an gina shi ne don maslahar al'umma gaba ɗaya kuma duk abin da yake maslahar al'umma dole ya zama
wanda ke wannan kujera ya zama yana kula da ita mas'uliyar shi ce. Shi wannan bawan Allah Musa nace ya zo yayi bayanin abinda Fulani ke fama da shi a ƙasan Ibo. Don me? Ba don mu da ko ba, don ƴan uwan shi makiyaya da ke daji don su. Abinda nake son nuna musu, lokacin da Allah ya aika Shu'aib zuwa ahli Madiyana, sai suka ga yana kiran su tauhidi, suka ga ba su son tauhidin, kuma suka nemi cewa ba da ban yana da dangi ba, ba da ban yana da dangi ba da sun jefe shi, ko ba haka muka yi karatun ba? Abinda nake son nuna musu kenan, in kana da dangi, in kana da mutane ko suna nesa ne, kana samun wata kariya in kana da dangi. In kana da dangi, walaula rahatuka la rajamnaka, ba da ban dangin ka ba da mun jefe ka. To mutane na daji ba sun ma wannan ilimin ba. Abin da sani ke kokarin na musu, in mutanen kudu suka ji kai makiyayi da mutanen garinka ma ba zaman lafiya kuna kashe juna, sai su ce to kenan ba ku da galihu ko a ƙasanku, ko a ƙasanku ba a sanku, saboda ka kuma na nan bari mu samu mu latsa ku. Saboda haka ku tsaya ku yi sulhu da mutane, domin kai kana cin kana faɗa a wani ƙauye can cikin Zamfara, amma abun ya shafi wani Bafulatani yana can cikin dajin Enugu, domin an ji labari ga ka can kuna faɗa. Shi kenan sai a rena ku, sai a kai musu hari. A nan Oyo aka kai ma Fulani hari aka yi shuru, mutanen gari Ibadan Hausawa suka ce ya baro mu Fulani ne, su ma ba daɗe ba nasu ya zo. Aka bi aka kakkashe su. To duk me yake kawo haka? Don sun ga kanmu a warware, a ware. Shi yasa nake so su ji cewa wannan abubuwan da suke yi a arewa yana shafan ƴan uwansu wanda suke kudu. Amma inda da ne sun san kanmu haɗe yake, ba ma faɗa, ba ma rikici, to wallahi ba za su taɓa saniya, saniya ba za su taɓa ba, domin su ma suna da ƴan uwansu a cikinmu. To amma gashi nan sai kashe juna muke yi. So ba wahala na zo minti biyar, chairman ka zo. Kafin mu ya zo malam. Eh, yanzu ya bayani. Ka yi bayani ɗazu ka ce fir'aunoni na wannan lokaci. Eh. Shin malam irin wannan abin nan ba su ciya su suna da wasu suna musulmi ne kuma an kira su fir'aunoni? Wai an, a'a. Malamai, fir'aun shi ne kullum wanda ke shugabanci yana ganin shi ne ke da gaskiya, wani bai da gaskiya sai shi. Yau ba shi wannan. To ya alaikum assalam. To bismillah bismillah bayan. To yi cigaba, cigaba. Suna so su sabu.
zuwa to shugaba Musa Abdullahi mine zanar chairman na bunga na mahalla a southeast kasa na Amerika kuma shana ta gain Ivory State a gaskiya so da yawa muna zaman lafiya a kudancin kasar nan ba mu samu irin rikicin da muke ji ana yi arewa wani lokaci ma sai mutum ya ce wai wannan rikicin da ake yi wai a Najeriya ne abin ke faruwa ko kuma a wani wuri ne don ma ba mu taɓa zuwa arewa ba can a ƙarfi ne shan muka girma amma dalilin irin abubuwan da ke faruwa a nan a kashe wannan a yi wannan a yi wannan da sunan bandi wannan abu ya kawo mana tashin hankali fiye da yadda kake tsammani domin me filanin kudu dai ba ƴan ta'adda ba ne ba inda za ka ji an ce yau filani sun kai hari gari kaza ko wuri kaza amma dalilin abubuwan da ke faruwa a arewa faɗa faɗa da ake yi to wannan abu shi ya kawo mana baƙin jini a sham ya zamto mu ma tsakaninmu da kabilun can yanzu ba zaman lafiya sai ka ji suna kira wai bandi mu ake kashewa kuma mu ake kira ƴan ta'adda yanzu kwanakin bayan nan tunda aka shiga sabon shekaran nan na abin nan turawa za a ce wallahi Allah ne kadai ya san iyakan fulani da aka kashe a kudu a southeast yanzu a Ebonyi state babu fulatani ko daya da yake waje kuma a da Allah ne kadai ya san iyakan fulani da suke waje kuma suna zamne lafiya ba inda zaka samu mutum da yake zama a kudu ya ce ma yau ga wani ƙauyen da ba fulatanin Ebonyi ya kai mahari babu shi ana zaune lafiya ni kaina kakana a Ebonyi state aka kashe shi a abin nan a shekaran 2020 amin to sai aka kashe shi a Ishelu local government a wani community da ake kira Iyonu gawan shi har yau ba mu gani ba amma me ba wanda muka mara ko mari don me ba mu san fada ba aka dan yi shari'a yanda za a yi dai gawan har yau ba wanda ya gani a shekara ta 2016 ɗanin shi kaka wanda ya rage mana a duniya haka amirobin suka zo kusa da gidanmu suka tarye shi suka sare sanda suka shirye mashi kai ƙasa wannan gwamnan da yake akan mulki yanzu shi ya kira ya ce mu yi hakuri ya dau alƙawari duk inda mutanen nan suka shiga zai nemo su kuma za a hukunta su alhamdulillah kuma ya shika alƙawari haka ya bi mutanen wasu ma a Lagos aka kamo su wani officer musulmi ne Abdul Kadir shine yayi handover case din nan shi ya kamo shi a Lagos aka kamo su aka kai su kotu aka kira mu yara ne da muka sani da muka taso tare ga su su suka yi mana abun nan me aka musu ba komi kawai ta'addan shi wa muka mara wa muka zaga haka ya aka kama su aka kai su kotu muka she kuma hukuncin gwamna yayi amma daga bisani ya zamto ana zuwa rugagen fulani a kone ruga akwai bidiyon da kuke gani yana yawo ana ce we don't need fulani herdsmen yeah, raping our mothers doing this duk wannan abu ƙarya ne sai dai abu ɗaya wanda ba a rasa ba duk makiyayi tsakanin makiyayi da manomi barna wani lokaci ana barna amma muna biya duk inda shanunmu suka shiga gona ya kawo complaint za mu je a yi compensation a biya to amma kaga abun nan tunda aka shiga shekaran na yanzu nan wallahi abubuwan da ke faruwa kawai ba abun da za mu sai dai mu sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un domin ni kaina a kwana-kwanan nan bai fi sati biyu ba an zo aka afka ma shanuna a kwamitin da nike zaune lafiya da su wata mutane ne za su sa baƙaƙen kaya su rufe fuskokinsu da iri bindigun da ma'aikata ke riƙewa suka zo suka afka ma yarana suka kashe man wani yaro suka kashe shanu suka harbi wani ƙaramin yaron da na ɗauko daga fulato ba ma ga fulata ne ba musulmi ba na ɗauko shi kawai don ya taya ni kiwo ina biyansa aka harbe shi a asibiti na baro shi kwanan nan aka sallame shi shanu abinda na yi lissafi abinda aka ce shanu 218 for nothing reason wannan a ni kaɗai a daren nan a jihar Enugu
akwai wasu fila a yanzu haka an kira na wai shanun da aka kashe Allah ne kadai ya san iyakan su an ji am aka masu konodi so dan haka dan Allah abunda malamai nan fa suke yi sulhun nan a daina ta'addan shi nan fa shine alkhairi a wajen mu mu kaga a kudu sham ba wani ruwan mu da zaka yi am wannan bahaushe wannan ba fulata no we are good we want a tari good relationship ban taba tsammani wai akwai wani tashi hankali tsakanin ba fulata ni da bahaushe ba sai ma anan arewa inda ya kamata ma ashe in mu mun dan ta da hankali ashe anan ne ma za a taso a zage mu ashe ya za don me za ku yi haka sai aka ce kuma anan ne za a samu baraka tsakanin ba fulata ne ba bahaushe abun kunya ne muke gani ashe mu da muka tashi muka ce muka zauna shan mu da shan aka haife mu akwai kuma Hausawa da aka haife a shan muka taso tare amma ba wani misunderstanding na tashin hankali tsakanin mu da su muna zaune lafiya amma sai kuma ashe anan tushen mu inda muka tashi da mu da su anan ne kuma ba zaman lafiya dan haka okay to now to inda Musa Abdullahi ni wani zonal chama mu kungiya gam Allah South East Lady Anyamuri iminodda bandirabe am fulbe igombe haade be gala haade gam Allah iri dum hunde ko faroto woyla dum haure hakkunde julbe e julbe gam Allah dum Allah hunde den don gandume hunde den don mino magombe ton fombina inde waddana min matsala dalili dum ko wadata do e don shafo min mino mafuton dum noddira min inde dan ta adda en bo mino namin dan ta adda en sabo eno ga Allah e mino da fulbe gada hakuri gada be de hunde be ala na hunde de barkande woda assalamu alaikum Allah ya saka da alheri. Ana rama da dawa. Ya ayya da aya. Wa ta. Kike da ke fassara ce take. Bismillahir Rahmanir Rahim to kamar da aka karanta aya Allah ke ga mu na wala kad arsalna Musa fa hiya al-qissatu as-sabi'a wa rutibat ala tartib at-tarikh Nuh thumma Hud thumma Salih thumma Ibrahim thumma Lut thumma Madina thumma Musa yau Allah ke ba mu labari a suratu Hud cewa Allah ya aiko Musa wannan kuma kissa ita ce ta bakwai wanda Allah zai ba mu na al'ummomin da Allah ya aika musu manzanni a cikin su an jera su yanda suka zo a tarihi wato an fara da kissan Nuh sannan Allah ya zo muna maganan Hud da Salih da Ibrahim da Lut da yanzu Madina wato mutanen Shu'aib yanzu ana maganan Musa Allah ya ce wala kad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin lalle mun aika Musa da ayoyin mu wa sultanin mubin burhanun bayyin wato hujja wanda yake bayyananna mai karfi wanda wani mutum biyu bai kamata su shakka kan ta ba to haka Allah ya aika su zuwa wa Allah aika Musa bi ayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa mala'ihi Allah ya aika Musa zuwa fir'auna wa mala'ihi da kuma mala'i shine mutanen shi kamar yanzu kace president da senators da house of rep dan ku ya ku bayi su wannan ba su da katabus cikin al'amari an aika fir'aun ila zuwa fir'aun wa mala'ihi fattaba'u amra fir'aun amma mutanen da wayannan mala sai suka bi al'amarin fir'aun suka kikibin al'amarin Musa wa ma amru fir'aun bi rashid
an aika Musa zuwa Fir'aun. Wama amru Fir'auna bi Rashid, alhali kuma al'amarin Fir'auna bai kasance Rashid sadid akan gaskiya ba. Allah ya aika Musa ila Fir'auna wa mala'ihi, kaga Fir'auna babba shugaba wa mala'ihi da sanatocin shi, the house of rep in shi, dukkan sunnan yawan sunnan. Wama amru Fir'auna bi Rashid, Allah ya ce al'amarin su ba kan gaskiya yake ba, ba yawa bane, ba karfi bane gaskiya. Domin kana da mulki, kaga sojoji, kaga abubuwa, kaga suka ce masha Allah kai ne ke gan gaskiya. La, gaskiya ba da yawa take ba, ba da karfi take ba, gaskiya wahayi ne min Allah. In dai ba da wahayin Allah kake aiki ba, to ba bai nuna kana kan gaskiya ba, to ina zaka samu gaskiya daga inda kai wahayi. Musa alayhi salam rajul wala yakadu yubin, in yana ma magana yana me yake kiran shi, yana ininiya, yana ininiya. A'a, ku ne kuma mu namu ininiya ne, ko dan ban iya sakwataccin ba ne. Ila Fir'aun bai iya magana ba, saboda haka wannan walakantaccen mutum shi ne zai shiryar da mu. Kun gane girman kam shugabanni, haka malamai suke fama da kowane shugaba, kowane shugaba haka malamai. In local government ne, local government, in ka je local government, chairman local government bai ganin malaman local government ɗin na da gashi, bai ganin su da gashi. In ka je state haka, governor bai ganin malamai da gashi. In ka je federal bai ganin malamai da gashi, ba su da mutunci. Balle ma ba sari me suke cewa, alhali mutanen nan suna ɗauke da ayoyi da wahayi da zai shiryar da al'umma, ba sa son nasiha. A'a, su ne shiryayyu, sai dai su shiryar da kai har su gaya ma me za ka ce, me ba za ka ce ba. To haka muka zama alamul islami, ko ina ka ji haka, duka alamul islami shugabannin suke danna malamai. Shugaban siyasa shi ne kasan da kawai aka samu rangwame, malamai suke da dan takabusi ne kasar Iran, ita kadai ce malamai ke da suke da daraja. Amma duk ko ina malami wulakatacce, alhali kuma a wurin shi ya kamata a samu shirya, ya ce wannan ya dace, wannan bai dace ba, hanya daidai da cewa abun da ya dace bai dace ba. Amma fa shugabanni sai su amane su, suna kan gaskiya da wani ilimi, da wani ilimi. Shi sa shiga malamai, malaman addini yanzu ku yi bokon irin bokon su, ku yi karatun boko irin bokon su. In suna maganan boko, sai ka ajiye kitabu wa sunna a buga bokon, a buga bokon mana. Wani right kake da shi? We have constitutional right to speak. Mun faɗi abinda za mu ce, kuma za ka iya komai ba. Sun bi sun raina malamai. Mun gaya muku wa'innan mutanen nan, wallahi wannan abin da ya faɗa qatara fil bahar, kamar ɗigo ne a cikin tekun musiba da wahala da bayin Allah nan suke sha. Ana kashe su, ana wulakanta su, ana musu komai. Mun shiga mun ga halin su, suna kuka, suna son agaji, suna son taimako, ba sauti. Su kuma ƙungiyoyinsu a gasu nan waje sai sukan juna suke, amma ka kai mamaki, ka duba ƙungiyoyin addinin musulunci, suna yi wa addinin musulunci aiki? To su ma ƙungiyoyinsu ba sa musu aiki, kowa yana son aljihun shi ne. Yanzu da ka ba mutum shugaban ƙungiya, ba abin da yake tunani sai kujeran makashi. To su ma haka shugabannin nasu, ba abin da suke tunani sai aljihunsu. Ba mai musu magana, ana cutar mutanen nan. Kai, wani lokaci a haɗa baki da su a cuci al'umma, to abun ya kai mutanen nan suka ɗauki makami, suka haɗe da ma muyagu da ɓarayi, suka ce to yanzu maganar rayuwa ce. An kai wannan, shi ne muka ƙoƙari mu shiga a raba wannan faɗa, kuma muka ga iqbal, suna so a koyar da su, suna so a taimaka musu. Shi muka ce to a yi musu amnesty, su ma a fito da maƙudan kuɗi a musu makarantu,
a sai ma wanda za su yi wa shanu ayyuka za a yi kaza a criminals kill them to kafin ka ce kill them wannan budget da kuka raba ina nasu kasar rabon ina makarantar su ina rijiyar su ina asibitin su baka yi musu ba ba abin da ka musu amma kill them sannan in kana maganan kill them kuma mutane ne ba kan addini ba ba kan wani littafi ba da fitra suke aiki kuna kashe mu to mu ma za mu kashe ku haka ne shi yasa su ma sun kama ba sa tausayi domin ko yanzu bawon Allah nan dan shi an kashe baban shi kakan shi an kashe mun ci sa'a to haka suke da muka je wani daji a shinkami yara ga su sun kai battalion shugaban sai ce duk yaran nan da ka gani ba wanda wani digirin shi ba kashe ba sai kuma ka ce wai a ci gaba da kashe su sa musu bo sannan sojojin nan da ke sabon kai kanka ba ka mallake su ba ba soja ne ya kashe Sadaula ba na ba soja ne ya kashe Murtala ba na ba soja ne ba soja bane yanzu ko Idris Debin nan ba wasu sojoji ne suka halbe shi daga baya ba kai abinda baka mallaka ba ma wai zaka yi kashe kuma ya kashe wani abba ina hankalin mu yake dole mu shugabannin mu fada fa ku gane dole mu musu fada in ba haka ba duk zamu halaka Allah shirye da mu to wannan fir'auna yaqdumu qaumuhu ay yataqaddamuhum rana tashin kiyama Allah ya ga mu na yawmal kiyama shine fir'auna a gaba shine komanda yana jan mutanen shi fayattabi'unahu kama ittaba'uhu fi dunya za su kabin shi kamar da suke bin shi a duniya fa awradahum an-nar sai adkhalahum an-nar wato sai ya zo da su wato wuta ya shigar da su wuta wa bi islawir to wannan tir da ya zama makoma al-mawrud wanda ake zuwa gare ta wa hiya ko wa utbi'u wato bi fi hadihi haka nan kuma fir'auna ba Allah ya halaka shi aka biyo da shi bayan cewa ranar tashin kiyama dan wuta ne aka biyo da shi ai fi dunya la'ana akwai la'ana akan shi wa yawmal qiyamati bi asal ko wato la'ana fir'auna yana da la'ana biyu la'ana a duniya la'ana a lahira la'ana a duniya da la'ana domin duk lokacin da aka ambace shi duk addinai in an ce fero an san Musa ya yaƙe shi kuma Allah ya halaka shi la'ana ba mai ambatar shi da alheri amma abu bakin ciki so misrawa yanzu kuma sun zama fir'auna ya zama abun yin kudi kwanan nan suka yi wani buki na fara'ina wajen fir'aun ma'anan shi president misali ma'anan shi president ba wai sunan ba shugaban mas suka tara su gumakansu suka yi musu wani mazauni mai kyau domin a zuwa ana ganin su ana samun kudi aka yi parati aka girmama su a kasar misra kwanan nan da kun ga kenan Allah yake gaya mana wata biyo fi hadhihi la'ana ya nuna mana kasar misra ta karkace domin ba abinda take alfahari da shi sai maganar fara'ina ko kuma abun mamaki su mutanen misra ko dai larabawa a yawanci sa'id larabawa domin sahabbai da quraish duk sun shiga ko akbat kit mutanen romawa ne su ko ko italians da germans domin kasa ce wanda guzat sun ta shiganta so akwai khalid amma qaum fir'aun abun da firin jayarwa su ne mutanen nuba baƙaƙe ba fararen mutane ba wato ma abinda suke alfahari da shi ba ma su bane ba ma kakannin su ba da wayansu mutane ne can daban to Allah ya la'ani fir'auna duniya da lahira wa yawmal qiyamati la'ana
بئس الرفد رفد شيني على العون تر دو ونن تيمكو كوكو كيوتا المرفوض وديك رفد وديك اكي باير واكي كوتر ديتا رفدهم وهو تحكم ونن دا الله يتي ونن تحكم ني واتو الله ينا ازغلي دسوني وإلا فاللعنة إذلال لهم دومينكو لعنة أسكن تدسوني وإنزال بهم إلى الخديد كما دسو كدسوزوا تنك أسا أسن أسا فهذا يدل على أن من اتبع غيره وأن الدليل لا كون وندي بون إن شاء الله ضلال أكم أتى فهو معه ينا تعرض شيء في العذاب الآخرة على أن تاشن كيابا إن كبي متم أبتا الدنيا إن متمنى يشجع وتا وكما كنا تعرض شيء وتا ولا يعذر بجهل بعد الانذار في الدنيا كما واتو ان متن بزي بعد عذري يجي يا جاهل شي ابو باين اني غرغدي الدنيا باين غرغدي باب عذري متاني مون غيا مكو جاهلي ني بسوا ديني با واكو غنين اكوي هوتون وني يارو دان يارو اكا تنبيه شي kana azumi ya ci shi bai azumi da yan ba flat ne nace za su kawo shi kwanan nan insha Allah za mu sa shi makaranta kafin a riga mu aka dauke shi yaro aka tambaye shi baka azumi aka tambaye shi giya zaka sha giya sai ga dai shan giya baki a cikin kwalba in tana cikin leda zai sha ma tana cikin kwalba zai sha ba baka azumi yace yace bai azumi me yasa kai ba musulmi bane yace shi ba musulmi bane kai fa krista ne yace a shi ba krista bane to kai me yace ni fulani ne yaro dan karami yani abin da yake gaya muku qaumun fi jahiliya qaumun fi jahiliya duk abin da suka yi kakku yi mamaki wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha mutane suna cikin jahiliya me kake mamaki abin da suka yi dan sun kidnap me kai da jahiliyya su kafin ka ce a kashe su tun yaushe nan muke wata rana nan a gaban su wayannan shugabannin duka nace a shiga dajin nan ai ma mutanen nan wa'azi a gaban su na iya tuna wurin ba sai na fada ba me kai ma jahilcin su kafin ka ce a je a kashe su ba abin da kai musu sai ka ce a kashe su mun ci a fitar da kudi a fitar da dukiya mu shiga suna sun bude muna amma wa zai baka dukiya zai baka kudi amma da wani abu ne can nasu za su yi shi nan da ensas so ɗan sanda ne ke musguna ma mutanen kudu suka tashi da bore nan take hukuma ta zo ta yi bayani kuma tazo tai bayani kuma tai abin da suke so number 1 aka soke and sars number 2 duk wanda suka kashe za a biya shi diya ko ba haka bane har shugaban representative yace ni ba zan saka hannu a dibi kudin gwamnati ba sai na ga kudin da za a biya wayannan diya sai suka kwantar da hankalin su su nawa aka kashe amma wannan ga al'umma kullun kisa ne kullun har yau din da nake muku magana ana kashe su sai kai ba abin da kake tunani a ƙara musu bomb ku je ku hadu fir'auna wa mala'ihi ai ta kuskus me kuke kuskus bomb ba kwa tunanin ku inqazul umma min al-jahiliya ba taimako sai sabotage ana kokari a fitar da umma daga jahilci daga jahiliya a fito da su a mai da su musulmai a mai da su mutane a mai a ba su abin da ya kamata ko suna shari'a amma a'a me abin da ke hannun shi sam su da abin da suke so a musu da'a Allah shi ga dawo amin thumma aqama ala alqisas zalika to thumma aqaba ala alqisas yanzu Allah ya gaya muna kissoshi guda 7 na mutanen da aka aika Allah ya halaka su Allah ce taqaddama al-khabar anha wanda ke labari ya wuce bi ta'qibatin da kuma
zai zo Allah da bayani daki-daki wa nabbaha ala muhimmatin nukat, zai mana bayanin wato wuraren da suke bukata a ƙara dan bude shi fiha wa fi ghairiha, da wani kuma wanda ba ambata ba, domin Allah na so ya amfani da wa'annan kissoshi guda bakwai nan dan ya bamu misali wato kaman Quraysh su gane cewa fa annabin nan da aka aika muku in kun karyata shi fa abin da yake muku wa'adi zai zo ya same shi, kuma abin nan da yazo da shi gaskiya ne daga Allah yake. To haka Allah yake abin nan sha hadhihi sunnatullah, wannan ne sunnan Allah. ذلك jahiliya ce a karantar da su, kuma a bude suke suna so a karantar da su, kuma ba ku sani ba. Ana banda mu musulmi akwai masu shiga suna mai da su irin nasu, sun iya tara kudi su yi abubuwan su, sannan kuma ana cutar mutane. Allah shirye da mu, wato Allah ku yi hankuri fa lokaci inna infial da mai ku yi hankuri wallahi abun daban tausayi abun da yake zuwa mu, watakila bai zuwa muku abun da yake zuwa mu, naji ko president bai sani ba. Ko president bai sani wai na can ne kawai irin da ake cutar mutane ake kashe, ko kwanan nan a jere nan aka kashe wayansu yara guda uku, an zo a cuce su a sace shanunsu, suka ce san ba su yadda ba da yan sandan bugi na ƙarya, aka zo suka halle su ga sunan uku kullun da kisan bayan Allah nan ya kuwa taimaka an gaza musu a'a sai cutar da su ake kuma an kama shi wanda bai da laifi sai an cinye shanun shi saboda haka Allah shirye da mu. Amma mun san Allah hayyun qayyum, kuma Allah na jinkiri ne, in ba su canja ba Allah na jinkiri ne. Allah shirye da mu. Zalika al-mazkur ko to abubuwan nan da aka amfada mubtada wa khabaruhu min anba'il qura, daga labarin kauyuka ne, na qasu alayka annabi Muhammad muke gaya maka labarin su, minha a cikin su ayal qura qa'imun wa hulika ahluhu dunahu ko dunahu misl athar albaqiya shabahu bizar'il qa'im, a cikin wannan alqaryoyin da aka halaka minha qa'im akwai tana nan alƙaryar gata nan ka shiga ka ga gidajensu da komai, amma Allah ya halaka mutanen qa'imun ala saqihi wa hasid, wa kuma akwai wata kama wanda aka girbe halaka bi ahli hulika bi ahliha, an halaka wannan alƙarya da mutanen ta, fala athara lahum, babu wani alamun su ka zar'il mahsud bil manajil, kaman dai wanda aka girbe shi da lauje ne kuke cewa lauje me na ake shi lauje shine minje da lauje, ga wayansu kauyukan nan ga gidajen su ga komai ba mutane an halaka su, ga wayansu da su da gidajen aka halaka, me wa'azi a cikin nan, in kun matsama mutane wai ku duniyar su za ku gyara, in duniyar su za kun Allah zo da halaka, Allah zai iya barin wannan gidajen, zai iya barin hanyoyin da kuka iya basu ya basu ya halaka mutane, domin gashi nan ba wani gari yanzu duk gwamnoni dukansu ba wai wani ba, dukansu haka suke kansu ɗaya ne, me suke so, kowa yana so garin shi ya zama London, duk headquarter da ka ji ana kokarin gyara headquarter, amma kana ɗan takawa kaɗan kana shiga daji sai ka ga ba hanya ba babu ba komai. To in kun kashe kuɗinku a gina ƙasa, Allah zai iya halaka mutane a zo a ga gininku, amma ina mutanen? Mutane ake ginawa wato bana, mutane ake ginawa ba ƙasa ba, ka tula ƙasa mutane su zo su mutu gashi na atharuhum, ana ganin gadar da kai da wannan kai, mutane ake ginawa, ku fito da kuɗi a ilmantar da mutane, a ba su education na duniya da kuma na lahira, shine kamar ga musulunta mace me take ji to ki ce ashhadu an la ilaha illallah
wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. To wato kina shaida ba mun bauta da gaskiya sai Allah kuma Muhammad manzon shi kin zama musulma me sunan ki Halim to wani Helen Helen to wani suna take so Halimatu Sa'diya to ya zama sunan ki Allah ya tabbatar da kai imani yanzu zaki za ku koya miki wanka zaki je ki wanka kai ki wanke jikin ki gaba daya kakaf sannan a koya miki sallah azhar da al'asr sannan kuma daga gobe zaki dauki azumi wanda kuna cikin wata za ta yi muku wanki kina da miji ne to Allah ya baki miji na gari Allah ya baki miji na gari to Allah shirye da mu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نزي عميد دو دبي عجبوت دي قال الله تعالى في خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم اللاميد متي دو دبي النبي محمد صلى الله عليه وسلم در دب سر قرآن او و انك لا على خلق عظيم لليان النبي ادو دبي ابود تا دو وندي النبي جو محمد وانن تاما بيرندي ايدا سندركي ماكو كو اندو ميدو بنوي وهلن تاما وانن تاما بيرندي تو ميرنا بتا سي به in umri en e tokku kilawul makku gaden dabi'a iri dum makku wa qala ta'ala alalamido wi laqad kana lakum fi rasulillahi uzwatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara allaha katira dabi'a boddum la taketu modon do dabi'a ji annabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam tulati do ihula alla lami do sheni do ido huna ihula nyande dargal kuma o sibturi alla sibtura ki dutki wa fi hadithin rawahu ahmad wa ahmad wa ghairihi an abi hurairah radhiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lilad wi buistu li utimma salih al akhlaq buistu li utimma salih al akhlaq illilo yanki mi mu'ina dabi'aji labdi wa fi riwayatin an ghairihi yahbi godun hadisi o bi inna ma bu'istu li utimma makarim al akhlaq illilo yanki mi hibbina dabi'aji maudi wa an anas qala qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam anas zabo hadisi re da galila do وفي وكان النبي صلى الله عليه وسلم شديد الحياء النبي ودي سمتين دي ساتون دي النبي بوري كوم ويساتو كي سمتين دي وفي موعد إمام مالك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للادوي لكل دين خلق كود مدينة دو ودي لبي أبوتهم وخلق الإسلام الحياء tabi'a dina islam asimtini annabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam idovia la dina liman la haya alahu ko moy woni semtata to wala dina tawodi dina awodi semtende tawodi semtende awodi dina kuma tawala semtende awala imana gunder berde mada wa fi hadith muttafaqun alayhi an abi hurairah عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنما الإيمان بضع وستون شعبة والحياء شعبة من الإيمان وفي سمتين إدوه دي ينكي كهار شبان إجويقو سيوويتو سمتين إدوه دي ينكي إيماناغو جنوهن فل بندوني سمتين دي
be doni semtende to innaji mabbe be doni semtende to babaji mabbe semto no yahay wara goddo semto no yahay hocca are goddo semto no yahay fukkodo idebbo goddo ko fukkodo bingel goddo hakko ya wara goddo hakko ya yarambal wal imanu la yujaddidu illa bil ilmi to imana ko a hebata imana guma da warta kesum sai ilmi sai ta da bete ilmu dina islam a shehu joi do wi a fulbe ndeme ndure jangi kuma allah lami do wi lila do modum iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa janga inde seni do kaliti do ma da i wodi goddum bordun ilmu da kanju umrata lila do ivi ay o jula ivi ay o ya haji ivi ay o zakina ivi ay o ta amma sai ivi mu ikira ajangu ta wala jande awala semtende ta wodi semtende awodi jande mu wala jande semtata qala ta'ala ala lamido ifa alam anda annahu la ilaha illa allah wala mu irewata sai ala lamido senidu wastaghfir li zambika tefa yafu yeto aibe mada walil mu'minina tefana nuddimbe warbe wal mu'minati nuddimbe rewbe wallahu ya'lamu mutakallabakum alalamido idon ande waylitorde modon wa makum idon ande hotirde modon ginno hon imidon umra fulbe semtede den donte anderi on pullo nyamata na fander lumo saide o soda onatta ladde o nyamata kusel der gari saide o ya o soda onatta der ladde hande de hande gi a debbo pullo ido ya do lawol iyara jombe ido ya do lawol nyama nyamdu semtende itake to gide mabbe gen dume gembe ali dina islama alala mi do hoyna allah rena en kuma wannan o bandira o meden i woydo fombina iri nayi di warani mo i warani mo nayi shapande ujuneje didi a temeje didi har i shapande nayi i warani mo biddo i warani mo mama be fo i waribe gen ko fulbe ngatta wayla tanju watta i wadana fulbe meden no fombina ay fu koy wadani fulbe meden to fombina onon fulbe meden o wayla onon podani be ginnohon kulon allah tokkon allah tokkolilado allah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh insha allah ta'ala akwai baiwar allah da ta kawo naira 200 sadaka Allah biya mata bukatunta sannan wani ya kawo alqur'ani guda biyu muna roƙon Allah madaukin sarki shi ma ya biya masa bukatunsa to mun riga mun san duk lokacin da aka samu dama irin wannan to sai a amfani da ita wannan bawan Allah da yazo ya zauna yayi bayani to mun ga irin illolin da ke faruwa idan aka yi sakaci to abin zai dinga yaduwa yana yaduwa har ya mamaye ko ina har azu a kasa shawo kan duk kasashen da suka fada cikin rigingimu da rigingimu da ake ciki da haka aka fara so in ana barin abin ana wasa da shi to wata ran sai yazo ya fice daga hannun al'umma ya dawo hannun mutane duk lokacin da abubuwa makamai da shauransu da mai da martani ya dawo hannun mutane to kuma an shiga uku saboda haka jama'a idan kunne ya ji jiki ya tsira don haka wa ma ala rasul illa al balag shi manzo mai fada ne kawai to da ka in an fada yin wa'azi in an gargada an yi gargadi mutane sun ji wanda hukumar da abin ya shafa ta ji kai wani abu to sai abhemu tsira sai su ma tsira idan kuma sun ki to ba ruwan Allah in ya tashi duka zai gama da kowa ya tsira da waɗanda zai tsirar ya halaka da wanda za su halaka muna roƙon Allah madaukin sarki ya gabarta wanda suka mutu a yatimar magajin garin Sokoto da Allah ya yar gidan Sa Ahmadu Bello Sardauna Sokoto Allah mata rasuwa yau Allah gafarta mata akwai mutane da dama da suka rasu Allah gafarta musu akwai waɗanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya akwai wanda suka shiga cikin matsaloli Allah ya warware musu wannan matsaloli inna Allaha wa mala'ikatu yusalluna 'alan nabi
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ورحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين الكامل المجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين